A bidiyon mu ne na kawo mana wani sabon platform ne wanda tsare-tsaren wannan platform gaskiya sun bambanta da ragowar platform da nake kawo mana. Platform din in dai har ka bi shi za ka yi benefitin da shi gaskiya sosai kuma yana da sauƙi risk. Ko da a ce baka sa kuɗin ka ba a wannan platform insha Allah za ka samu kuɗi. Dalilin da yasa nace haka ko shine wannan platform din kana yin register da su nan take za su baka naira 700. Ko bayan naira 700 da suka baka za su baka maina mashin kyauta wanda a kullum za ka rinka samun naira 50. Kuma minimum withdrawal na wannan platform naira 1000 ne. Kun ga kenan idan ka register da wannan platform ko da a ce baka zuba kuɗin ka ba idan kullun ka rinka benefitin na wannan 50 din da suke baka kaga kenan bayan kwana 6 kuɗin ka za su kai minimum withdraw 1000 tun da dama kana da naira 700 na registration bonus. Sai idan ka biyo ni har zuwa ƙarshen wannan bidiyon zan nuna maka yanda zaka register a wannan platform da kuma yanda zaka samu kuɗi da shi ko da kuwa a ce baka zuba kuɗin ka a ciki ba. Barkanmu da dawowa, muna matukar godiya ga masu yi mana like da kuma subscribe a wannan tasha. Mun gode. Idan kai bako ne a wannan tasha to kai ma muna roƙon alfarmar da ka daure kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zabe all. Nagode. Wannan shine sabon platform din da na kawo mana kamar yadda kuke gani. Idan ka duba nan my balance za ka ga akwai naira 1000 wato har na fara tara kuɗi a wannan platform din. Idan ka yi nan ƙasa wannan shine yanda tsare-tsaren su yake. Minimum deposit a wannan platform shine naira 3000. Idan ka sa 3000 kullum za ka rinka samun naira 300. Total income din abin da aka samu 27,000. Kun ga kenan duk bayan kwana 4 zaka iya withdraw tunda duk bayan kwana 4 in ka lissafa 300 sau 4 zai baka 1200. Idan kuma ka sa 5,000 a wannan platform kullum zaka rinka samun naira 550. Total income zaka samu naira 49,500. Kun ga kenan shi kuma in ka sa 5,000 duk bayan kwana 2 zaka iya withdraw. Idan kuma ka sa 10,000 a wannan platform kullum zaka rinka samun naira 1,200. Total income din abin da aka samu shine miliyan 1,800,000. Kun ga kenan shi wannan kullum ma zaka iya withdraw. Sannan kuma idan ka sa 50,000 a wannan platform kullum zaka rinka samun naira 6,500. Total income din abin da aka samu shine miliyan 58,500 idan ka sa haka kenan. Wannan shine kaɗan daga cikin tsare-tsaren. A takaice idan ka ga odan da ya maka anan bayan ka zaɓa kana so ka zuba kuɗi za ka so ne kawai ka taɓa odan kai tsaye kana taɓa nan zai baka short detail akan wannan odan. Bayan ka danna bayan zai kawo ka fuskan da za a baka gateway wanda za ka yi amfani da shi domin ka sa naira 3,000 a ciki. Kai tsaye kawai sai ka danna nan ƙasa inda aka sa recharge. Da zaran ya wuce fuskan da zai kawo maka wannan shine hanyoyin biya biyu ne a wannan platform din. Zaka iya yin bank transfer kuma sannan zaka iya sa ATM card ɗinka kai payment da shi. Yanda kun ga kenan ko da a ce sun tashi zaka iya cike charge back form ka dawo da kuɗin ka. Mu yanzu za mu yi amfani da payment way na farko wato with bank transfer. Kuke gani yanzu tunda da bank transfer muka danna sun ba mu bank detail wanda a nan ne za mu tura musu wannan kuɗin. Abinda zaka yanzu shine sai ka kwafi wannan account number sai ka je normal banking ka inda aka yi musu transfer. Nan kuma gurin bank name sai ka zaɓi wannan bankin da suka baka a nan. Daga nan kuma za ka ga wannan account name din ya zo inda kai tsaye za ka tura musu wannan 3,000. Bayan ka tura 3,000 sai ka dawo nan sai ka sa confirm payment. Take nan zai yi processing da zarar sun duba sun ga kuɗin ya shiga za su hauro maka da 3,000 ka zuwa normal dashboard. A wajen wannan confirm payment din kai tsaye kana zuwa nan inda ka ga 1,000 nan za ka ga 3,000 ka ta hauro inda a nan ne sai ka zo ka taɓa nan order kamar yadda na gaya mana kawai sai ka danna buy now. Mu yanzu ba za su ce mana ba saboda kuɗin mu bai kai minimum ba kun ga kai tsaye sun dawo da mu wajen recharge amma kai idan ka sa 3,000 kai tsaye kawai za su nuna maka inda za ka sayi wannan order. Kuma kuɗin ka sun kai minimum withdraw wato sun kai 1,000 yanda za ka withdraw a wannan platform shine za ka fara zuwa nan profile ɗinka sai ka yi click a wajen. Bayan ka danna gurin option na farko in ka duba nan za ku ga inda aka sa my bank info sai ka taɓa gurin. Already ni na riga na shigar da bank detail ina a wannan platform din kamar yadda kuke gani yanzu gurin account name na shigar da account name gurin bank name ma na sa a gurin account number haka na ciki kai tsaye kawai dama wannan na nuna muku ne bayan ka shigar da information ɗinka kamar yadda kuka gani yanzu na shigar sai ka zo nan inda aka sa withdraw sai kai taɓa gurin. Kamar yadda kuke gani a nan haka ga withdraw history tun ɗazu na withdraw a wannan platform kuma successful an tura min kuɗin da na yi withdraw kai tsaye nan sai ka zo ka taɓa withdraw now idan kana so ka withdraw. Kana taɓa fuskan da zai kai ka ga shine inda za ka shigar da amount wato nawa kake so ka withdraw. Idan kuka duba a nan sama za ku ga balance ina naira 1,000 ne to yanzu zan zo gurin nan ma sai in shigar da 1,000 kamar yadda kuke gani yanzu kai tsaye mu yanzu bari mu danna withdraw. Kamar yadda kuke gani yanzu na withdraw din 1,000 idan kuka duba a nan ƙasa gashi nan sun samu tana processing kuma nan ma normal balance ina za ku ga ya dawo 0.
Idan har ka ga tsare-tsaren wannan platform yayi maka kana so ka register a ciki, akwai link na saka maka shi a description na wannan bidiyon wanda shine kana tabawa zai kawo ka wannan fuskan inda zaka register kenan. Matakin farko zaka fara da shigar da number waya ka ne kamar yadda aka saba, sai kuma ka shigar da wayannan code din da suka bamu a gefe. Bayan ka shigar da code din nan sai ka sa password daga namba 6 abin da ya sama. Da zarar ka gama cike wannan detail din kawai sai kai click ana register. Kamar yadda kuke gani yanzu kuma kamar yadda na gaya mana kana yin rijista za su baka naira 700, kun gani gashi a nan yanzu sun bamu naira 700, kuma sannan idan kai wannan wajen order active order kamar yadda na gaya mana suna bada order kyauta wacce za ka rinka samun naira 50 kullum. Kun gani a nan kuka duba ga order ba mu sa kuɗi ba mai komai ba, amma za ku ga daily income za mu rinka samun naira 50. Wannan shine karshen bidiyon namu akan wannan platform. Kada ka manta dan uwa dan Allah ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ka zabi all, kuma kada ka manta ka danna wannan bidiyon namu alamar like. Na gode, sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.